To. Na kira ku ne in mutum akan abin da muka tattauna a nan falon kwana 4 da suka wuce. Da ni da ke Hajiya da ke Jamila da kuma shi wancin yaron da take so. Mun cimma matsaya akan maganganun da muka yi da shi. Haka ne Hajiya? Haka ne Alhaji. Jamila, ke fa? Haka ne Abba. To, alhamdulillah. Tunda dukkan ku ba ku manta ba. Ina so in sanar da ku gobe rana ita ce ta ƙarshe. Kuma gobe ce ranar da zan yanke hukunci. Ina fata kuma za ki girmama yarjejeniyar mu ki kuma yin biyayya. Insha Allah zan maka biyayya. To Allah ya yarda. Za ki iya tafiya harkokinki. Dama na kira ki ne da muki tuni. Shi nake so, shi nake so. Ki a hankali kar ki yanka hannunki mana. Mamashi. Ajiye. Umma ki sha kin ga fa baki ci kuma za ki sha magani wannan shi zai taimaka ni. Zan sha. A'a amma ki samu ki dan sha. Ki sha magani. Allah ya muku albarka. Baya karɓar taimako. Amma dole wannan karan ya karɓi taimako. Saboda shi ne dama na ƙarshe kuma shi ne daminsa na ƙarshe. Ga kuɗin akawunti ba su da yawa. Yanzu ya zai. Shi nake so, shi nake so. Ko sarƙata da ɗan kunne na zai siya. Kuma shi zai kawo da yawa. Jinjibin su matakin amana ya riƙe mini shi. Shi nake so, shi nake so. Kaka, kai ma dai wannan abin ya kamata ka taba. Ka ɗauka kai ma ka sha. Kuma wannan aitin naki ne. To ai ni na sha ya ishe ni. A ka taba. Na goshe. Ci kawai. Haba Umma. Ki cikin ga likita ya ce wa'annan su ne za su taimaka miki. Da Allah ki ci. To ai na ci. Ki dauka ki fara ci. To. Alaikum assalam. Wai ce wani da salama a waje. Wai? Wani ne abokin Ahmad. Wai ya ga dubiya. Kai ce ne masa ya shigo. To kinga kwashi kayan nan ki kai su waje. Shigo. Assalamu alaikum. Ina yini? Na gajiya. Jamila ce.
daman cewa na yi sarƙan nan da na siya a gurinka da ɗan kunne, don Allah ina son ka zo gida ka siya mana. Wallahi ina buƙatan kuɗin ne da gaggawa. To shi kenan, na gode. Shi ne kawai. Ina wani umma? Lafiya. Ya jiki da sauki. Allah ya ƙara sauki. Ya mutan gidan? Sai godiya duk suna lafiya. Ya aboki na baka da kirki. Yanzu ba za ka sanar da ni umma mu ba ta da lafiya ba sai dai in ji labari a cikin gari. Wallahi ka san abubuwa sun yi wallahi kuma ina cikin damuwa ne sosai shi yasa. Abubuwa sai godiya kuwa. Yawa. Kuma ga kayan abinci. To. Sannan kuma ga wannan ayi ce bane. Wanda wannan wahala da kai ka ɗauko kuma daga can ka zo hannun da wannan kayan kuma ka bada wasu kuɗaɗe wannan ma sun isa mun gode. To, mun gode da wannan. To shikenan Allah ya ƙara sauki. Ni zan wuce. Wassalam. Yawa ga wannan gulagulun yake son ka saida mu. Wannan ai shi wanda ka ɗauke ya fito ko? Ƙwarai wanda Samira ta aiko min daga Dubai ba? Okay, haka yake. Ina son da Allah ka saida min ne saboda ina buƙatar kuɗin da gaggawa. To, kin san yanayin kasuwa yanzu hajiya sai a hankali wallahi. Amma tun da ya zama haka, zan siya 330 domin ni ko da 20 ɗin kai in samu. Babu komai. In ka saida sai ka tura min kuɗin account da Allah. To babu dama ki tura mu account number naki. To ba damuwa, na gode sosai. Na gode sosai. To hajiya, sai kin ji ni. Allah ya kara sauki. Me kaka gidanmu? Dubiya mana. Na zo ne in duba mahaifiyarku. Mahaifiyarku ko mahaifiyata? Kada ka maida alkhairi shari'a wakina. Kai kana da alkhairi ne? Na sani wannan kyautar da ne maka tamkar likafani ce a rayuwa. Ba na fargaban komai. Domin ka sani kai ma ni ba sa ka bane. Ta ko ina. Ina so maka wani tuni. Gobe ne. Daga gobe ne ba. Gobe ne. Daga gobe ne ba. Wannan kyautar da ne maka na yi maka ita ne domin masoyiyata abokiyar rayuwata watan Jamila. Na maka lafiya. Ahmad. Ke ce? Ni ce. Ya maganan mu take? Baka ce mun komai ba har yanzu. Ki haƙuri. Ban gaya miki ba an yi aikin nan. An yi aikin? Alhamdulillah. Hakika rayuwa ta sadauka ce gare ki masoyiyata. nake so. Ka san dai zuwa gobe idan baka kawo sharaɗin da baba ya dora maka ba akwai matsala ko?
Ina sani. To me kake yi akai? Bani da kuɗi Jamila. Kuma ina cikin tashin hankali. Duba da wannan rashin lafiyar ta mahaifiyata. To a ina ka tsaya? Insha Allah zan yi kokari na daga yau zuwa gobe. Komai zai yi. To shikenan. Akwai 500 a account ina. Ka bani account number ka sai in tura maka sai ka samu kai abubuwan da ya kamata. Ai na kika samu kuɗi haka da yawa. Na sai da gwalagwale na ne sannan da akwai ɗan wasu kuɗi da nake tarawa shine na hada. Hakika duk wanda yake neman ma'anar soyayya ta gaskiya idan ya kalli kulawar ki gare ni to ya samu amsarsa. Shi nake so, shi nake so. Ina tabbata miki dukkan wace kyauta ki gare ni tamkar bashi take. Insha Allah ba zan koma ga Allah ba har sai na biya ta. Ahmad, akan soyayyar ka zan iya yin komai. Ban san wani irin rayuwa zan fuskanta ba matsawar babu kai a rayuwata. Dan haka ina son ka tura ma account number an tura maka wayannan kudin saboda ka samu kai abin da ya kamata. Abun kunya ne a gare ni Jamila. A ce duk irin soyayyar da yake nuna mun. Na aure ki ba tare da nayi katabus ba. Jamila ba zan yadda na karɓi wannan kudin naki ba. Da gumina nake so na aure ki. Ki jira ni. Zan yi duk yadda zan yi daga yau zuwa gobe. Insha Allah zan kawo kudin auren nan gidanku. Kar ki ce komai. Ba zan taɓa bari soyayya ki ta faɗi a ƙasa banza ba. Ki jira ni zuwa gobe. Insha Allah. Ina son ki Jamila. Nagode. Sha'ani na so in kun duba cikinsa akwai tsanani ga wanda kake so in ka samu ka zarce tsammani ko kalli bukata hata a raina na alkinta su amanar hujjata shi nake so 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 shi nake so. Lokaci ya kusa, ba zan taɓa bari ka kubce min ba, sai na cika burin raina. To ya labari? Wai na take a da Allah ki je ki fito da take sawo ta gaban ku. Ina godiya da kokarin da kai mun kashi. Abun gida, ai ba ni bane da wannan kokarin ai kudin ka ne zawo duk wannan abu. Yanzu karfe 5:30 nan da karfe 6 in bai zo ba zan kira shi wancan yara. Dama ne ya kwanta mu a raina. Ka gama aikin ka, yanzu ka bani account number ka da in tura ma kudin aikin ka. Yanzu Allah ya yi Jamila matarka ce. A yau karfe 6 da minti 1 yanzu za a daura auren? Ai ta ce. Yar mu dai, za ka haihu kai kadai ne Alhaji? Allah ka sani ina kauna yarinya nan da zuciya daya. Ya Allah ba ni da wata mafita sai gare ka. Allah ka mallaka min ita. Umma, rayuwa mai daɗi fa ba dole sai inda kuɗi suke ba. Wanda ya fi kowa tsawon rayuwa a wannan duniya, umma talaka ne. Abban Jamila. Wannan magana haka take. Abban Jamila. Yau ranar farin ciki ce a gare ni. Yau babban rana ce a waje domin ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba. Yau ne burina zai cika. Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin nan mai suna Shi Nake So. Ina masu kallon YouTube channel ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Farida Barau TV domin ci gaba da kallon wannan fim ɗin Shi Nake So. Ku yi mana subscribe ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta haka ne da zarar mun ɗora za ku samu labari. Daman ni kun san Shi Nake So har da kai har da ke ma har da ku gaba ɗaya. Ina son ku yi mana subscribe. Mun gode. Ya kuke wani kallon mutane ne? Da ke ba ji a yadda ana tare. To kamar da yadda kuka sani sunana Yakubu Aljan. A cikin wannan shirin naku mai farin jini wato Shi Nake So. Ni kenan Allah wallahi. Abin da nake so in faɗa muku shine kamar yadda muka dan kwana biyu mu kawo muku wannan shirin namu ba. To yanzu muna nan muna tsaifewa za mu kawo muku shi. Kawai ku jira yana zuwa
ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ita ce wadda ta rinka gaya muku da zarar mun dora. Bayan wannan kuma ku danna mana like, share zuwa ga masoya domin su masu kalla. Idan kuma kuka ki, Yakubu Aljan ina nan. Nagode. Kamar yadda muka sani wannan foundation ne wanda a kodawane lokaci ba wai sai kamar yadda wasu ka ɗauka sai lokacin siyasa ba suke participating wajen hidimar taimakon al'umma. Wannan foundation ko ana siyasa ko ba a siyasa, Nura Karim Foundation ƙarƙashin jagorancin wai gidan shi Hajiya Farida Barau a kodawane lokaci burin su kenan su nemo marayu, su nemo mata wa'anda mazansu sun rasu ba su da hali, sannan kuma su nemi 'ya'yan talakawa da matasa maza da mata wa'anda ba su da aikin yi domin su jawo cikin foundation a koya musu sana'o'in dogaro da kai wanda kuma ƙarshe idan an gama ake ba su tallafi. A wannan lokacin alhamdulillahi ƙarshen jagorancin ita Hajiya Farida Barau ta jagoranci bama marayu mata, matasa maza da mata, sannan kuma da 'ya'yan talakawa form guda 200 wanda ake koya masu sana'ar dogaro da kai wanda suka hada da akwai ɓangaren kwalliya na mata, akwai ɓangaren girki na zamani, akwai ɓangaren cosmetic wanda suka hada da irin basilin man shafawa, akwai kuma man kiso, akwai irin su humra da kuma turaren wuta da kuma air freshener. So sannan kuma akwai ɓangaren ɗinki, shi ma kan shi duka akwai ɗaliban wanda suke koyon ɗinki a yanzu haka. Sannan kuma ƙarshe idan an gama kamar yadda ta saba yi, an baka training ɗin ka koya ka iya, za a baka jarin da za ka dogara da kanka ƙarshe har kai ma ɗin kan taimaki wani gaba ɗaya. So dama aikin wannan foundation ɗin kenan, kuma ɗalibai suna jin daɗi yadda abubuwan suke gudana. Idan kun gani za ku gani da suke ta dariya suna annashuwa domin an masa komi form kyauta, an biya musu training kyauta, ya haka zo ka koya ka yi tafiyanka, kuma in an gama ƙarshe a baka tallafi kuma ka je ka dogara da kanka. To sunana Maryam Sa'id wadda aka fi sani da Shafma. Na koyar da su sana'a ta girke-girke na zamani. To, wannan training da muka bada wato horo zai taimaka sosai wurin rage rashin abin yi da kuma zaman banza. Gaskiya kan ba ƙaramin daɗi na ji ba akan wannan program da suka kawo, saboda zai kawo ba ma ƙaramin ci gaba ba a jihar nan tamu da kuma sauran jihohin. Su ma dai in dai suna ganin yadda ake yi yau da gobe ana kawo ci gaba a ƙasa, to in dai kowa zai ɗauka wannan salo na nema ma matasa abin yi ta hanyar koya musu abubuwa, to ba ƙaramin abu bane.